Tun da nake a rayuwata ban taba tunanin zan yi aikin gwamnati ba. Wallahi na cire tsammani, amma yau gani ni ne dan bijilin. Dole ma aiki ta murmura a garin nan. Garin nan yau ba zama lafiya. Kowa sai ya ci ubansa wallahi. Yau ɗan kuɗi za mu yi. Jiya ka cinye kuɗi na gabaki ɗaya. To yau da zafi na zo. Allah ya da. Wa ya ce ku zo nan kuna caca salon ku lalata mana yaran unguwa ko? Allah ku sauwa samu Na shiga da kai ba ma ka jin dukan? Yalla bai ina ganin mutuncin kakin nan ne ba. Yasa ya kyale ko duka na. To kai in babu kakin akwai abin da zaka iya mu? Na farko ma ku wai me sana'a ku? Yalla bai wace sana'a ka ba mu? Anya ba yan kidnapping bane ku ko kuma sai da kwaya? Dole sai na kai ku station. Ko belin ka ba zan bayar ba. Muje ko belin ka ba zan bayar ba. Haba Nura, ya ba ka mun haka? Da kai fasin awon ɗinmu na wanke kaya na shan na kawai ka je kwashe ka zuba a cikin ka. Ka san darajar kaki kuwa?